ba ki gishiri ki bani manda yar gata mu kulla alaƙar da za ta kai mu ga aljanna. Bugun numfashi da ke yake ta bugawa gare na taho na baki kyauta 'yan mata. Bayani kika tambaye na amsa soyayya tsoro ne fito cikin jiki mamaya ki bayyana da take in maye ta da lobayya mu kore makiya su je su karke da hamayya. Burina ni dai na kare haƙƙin soyayya wanda ya ja sai in ja akan ki aminiya domin ni ba na nadama ta soyayya. Ka zo zan fito na kare mai suna, na kare mai suna. Mai suna ke ce jarina, idan na kasa sai in samu riba na. Bar sona karki bar da kwana a rana domin ke ce mafura ta samun burina.